Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sannan mu da kasancewa a cikin wani sabon bidiyon a wannan tasha mai albarka ta Wakilin Arewa TV. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga kai tsaye cikin bidiyon. Mutum na hudu shine Muhammad Suleiman, wanda aka fi sani da na Kalala, wanda yake da masoya mutum 2,146 a shafinsa na sada zumunta na Instagram. Jarumi na Kalala, jarumin da aka fi sanin shi a shirye-shirye masu dogon zango, wanda yake taka rawa a matsayin ɗan daba. Shafinsa na Facebook kuwa yana da masoya mutum 1,200. Jarumin da ya samo suna na Kalala cikin shirin fim ɗin a duniya. Jarumi na uku kuwa shine Tijjani Asasi, wanda aka fi sani da Kanabaro. Kanabaro wanda shine producer ɗin fim ɗin a duniya. Shafinsa na sada zumunta na Instagram yana da masoya mutum 41,100, wanda haka zalika shi ma yana taka rawa a cikin fina-finai masu dogon zango, wanda dama tsohon jarumi ne a masana'antar Kannywood. Tun kafin a fara shiri mai dogon zango a masana'antar. Sannan kuma yana da masoya a Facebook kimanin mutum 9,100 a shafinsa na Facebook. Sai kuma mutum na biyu a cikin jerin mutane hudu, wanda ya kasance shine na biyu, shine Shaibu Lawal, wanda aka sani da Kumurci ko kuma mayaƙi, wanda ya samu sunan mayaƙi ne a shi ma a cikin shirin fim ɗin a duniya. Yana da masoya shafinsa na sada zumunta na Instagram kimanin mutum 58,200, wanda shi ma tsohon jarumi ne a masana'antar Kannywood. Yana taka rawa ne a matsayin shi ɗan daba, kamar yadda dai sauran suka kasance. A shafinsa kuwa na Facebook yana da kimanin masoya mutum 28,000, wanda hakan ne ba shi damar daga jerin mutum na biyu a cikin mutane hudun nan. Mutum na ɗaya kuwa, wanda shine ya kasance na ɗaya masoya, shine mutum mai suna Adam Abdullahi Adam, wanda aka fi sani da Abale ko kace Ojo. Abale jarumi ne a masana'antar Kannywood, wanda aka fi sanin shi a cikin fina-finai masu dogon zango, wanda yake taka rawa a matsayin ɗan daba. Yana da masoya da yawa sosai, wanda kimanin yawansu ya kai mutum 200,000 a shafinsa na Instagram. Shafinsa na Facebook kuwa yana da kimanin masoya mutum 239, wanda hakan ne ya ba shi damar zama
mutum na ɗaya a cikin jerin mutane na guda hudun nan. Baya ga haka masu kallon mu, kuma muna so mu ji ra'ayoyin kan wayannan mutane. Wanne ne jarumin ka cikin su? Wanne ne ka fi so? Mun gode da kasancewa da wannan tasha mai albarka ta Wakilin Arewa TV. Kar ku manta ku danna alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyo ɗinmu da zarar mun ɗora. Mun gode.